zo maka da inda za ka koyi Python, web design irin su HTML, da kuma yadda za ka koyi Python da yadda za ka koyi kuma SQL injection. So haka wannan program ɗin za ka iya koyon su a cikin sauƙi a cikin wani sabon application da ka creating. Shi wani application ɗin kawai duk abin da ya shafi programming shi zai koya maka, duk wanda kake son shi zai koya maka. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Sadiq Sali, wanda ka sani da Sadiq Kawali. Wannan farkon shine farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, da Allah ka manta ka danna masa subscribe da ka rubuta da Allah ka danna wal, wannan shi zai baka damar lokacin da ka ɗaura bidiyo a YouTube za su ga sani da kai tsaye. Za ka samu link wannan application ɗin a Telegram mu kai tsaye. So haka sai kai kokari kai join Telegram mu, zan ajiye ma link din shi a description wannan bidiyo. Haka wannan shine mimi aka cewa go wannan application kaka dauki sunan shi kai tsaye mimo, kaka je ka dauki sunan shi kai tsaye ka je kai download, saboda a riga an cire wasu abubuwa da zai sama sai ka biya da sauransu. Haka wannan abin da wanda kake son yanzu, wannan magana HTML ne basic, and kuma HTML in waye da waye ga sunan da yawa, duka za gansu da CSS waye da waye duka za gansu suna da yawa, ka gansu ko suna da yawa duka. Duk wanda kake son kawai za ka kiliki akan shi ne ko ka fara karatun ka. In ka wuce wannan ka shiga wannan. Al misali kana son ka koyi Python sai ka zo nan sama gashi nan inda aka saka ganin a ce web kaga da abin da ya shafi website shine wannan. To sai ka canza, yanzu ka kana son kuma duk abin da ya shafi Python sai ka danna wannan duk abin da ya shafi Python ya shafi programming da zaka samu gaga shi nan basic Python basic and types of the console menene waye da waye ga sunan da yawa, duk abin da ya shafi Python ne wannan. Kuma alal misali kana son ka canza ka duba, zaka zo nan kasa zaka SQL shi ma wannan da abin da ya shafi abubuwa database ne, zaka zo ga gani shi ma basic din shi zaka zo ka koya da sauransu. Haka za ka zuwa daga iya dama su iya programming kawai aka yi wa yan abubuwa ga su ko, da kuma za ka zo nan ka ƙara bayani ka ƙara bincike da sauransu in akwai abin da baka gane ba. Wannan shine takaicin bidiyon, ka kamanta ka danna mana like kai mana subscribe sai mu haɗa bidiyo insha Allah.